sharaɗin ganin wata dai ya zamanto wata na gaban shi ya mutu na farko kenan, a tabbata wata na baya ya kwana 30. In ya kwan 30 babu shakka sai a tashi da azumi tunda wata baya 31. Rannan shaida ce wadda take mai kwari, kun tabbata shi a bana ya kwan 30 kawai sai ku tashi da azumi. Sharaɗi na biyu, idan shu'abana bai kwan ba 30 a kamar 30 ba ɗaya hallau ana ganin wata, to ya za a yi a gane gaskiyar ya tsaya? Tunda rana ce tana yiwuwa ya tsaya kuma tana yiwuwa sai gobarar 30 ya tsaya. To alama dai an ce shi wata ya staturu lailataini, yana fakuwa a gabas dare biyu. In kana shaharu salasi na in watan ya zama zai kwana 30 a gabas, sai ku nemi kwana biyu ba kwa samu ba, ran na biyun sai ku gan shi a yamma. Walailatan ya fake muku dare ɗaya in kana shaharu 29 in watan zai yi 30 ba ɗaya, sai ya fake muku rana guda a gabas, a ran nan kuma kuna iya ganin shi a yamma. Tunda kwana ɗaya ya fake kenan, a wannan watan ya zama 30 ba ɗaya kenan. To wane ne kuma ka ce wai ya kamata in ya ce shi ya ga watan a yi aiki da ganin shi ko? To wanda ya kamata a ce in ya ga wata a yi aiki da ganin shi shine musulmi, musulmin kuma balagagge, balagaggen kuma mai hankali kuma adali, shi kuma ya zama mutum biyu adalai a bisa mazhaba ta malikiya. Su tasihu tana inganta a ru'uyata ganin wata bi ruwatul adalai ne da ganin adalai guda biyu lil hilal ga jinjirin wata. Kun gane ko? Idan mutum biyu musulmi masu hankali adalai suka ce sun ga wata, muna iya ɗaukar azumi da ganin su. Kun gane ko? To mishkila menene adalci kuma wane ne adali? To adali dai al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi as-saga'ira. Adali wanda yake nisasal babban lehi. An san babban lehi dai wanda shari'a ta wajibta haddi a kansu, ko yawwa, ko kuma ƙananan zinihi waɗanda babu haddi a kansu amma mutumin kirki iya nisasarsu galibi. An gane ko? Kamar wani shan taba, kamar wani darar ƙodago, kamar wani kwas, kamar wani zuwa a tsaya a kalli balo, kamar mutum ya je ya zamna iya kallon wata kokowa. In mutum ya nisaci waɗannan ya bar ƙananan lehi. To in ya nisaci wannan manyan ya nisaci ƙananan, to shine ake cewa al'adal, adali. Man yajtanibul kaba'ir, mai nisa daga babban lehi wa yattaqi fil galib as-saga'ir, yana kiyaye ƙananan lehi a galibi. To in aka samu mutum ya tara wannan siffar sai ya ce ya ga wata kamar shi mutum biyu, to muna iya ɗaukar azumi da ganin su. In ya zamanto a rassa ce sun ga watan ba a gan shi ba a gabas, in ya zamanto rassa ce sun ga watan rannan ya yi 30 ba ɗaya ko kuma ya yi 30. Malam, ya shi kanshi azumin nan yake, yaushe yake farawa sannan kuma yaushe yake karewa? To shi azumi na Ramadana yana faruwa daga kare sahur. An aka ce a salatu kairu minan nawmi sahihiya ta gaskiya, to daga lokacin nan sun ma'atimu siyama ilal layl, kuma sai ku cika azumi har dare yayi. Ma'ana kuna nan bakwa ci bakwa sha, bakwa mu'amala da matanku. An gane ko?